da kwaila da wiwi duka caji ɗaya suke bayarwa, bambancin su kawai hayaki. To wannan fa maganar na janye ta. Gaskiya gara ka ɗauki kwaila akan wiwi din. Sannan bugu da ƙari na kawo muku wani sabulu na musamman kamar yadda kuke gani nan da gashi nan haske original soft, ba komai bane sabulu ne na wanki. Sabulu ne na wanki, yana wanke uniform din makaranta kai koma in dai aka ce kaya ne na sawa kai kan kadma yawwa shadda waye da sauransu. Sannan bugu da ƙari idan kai wanki da shi ko kika yi wanki da shi idan yayi ragowa za fa ki iya yin wanka fa. Za ki iya yin wanka da sabulun. Yawwa babu abin da ba a yi da shi, za ki iya yin wanka. Saboda kar ki ga ki baka mummuna yawwa ki tunanin cewa wai yin wanka da wannan sabulun zai ƙara miki baki ko wani waye da sauransu. Wannan sabulun na haske soft sabulu ne mai kyau mai inganci. Bayan wanki idan kika yi za ki iya yin wanka da shi, za ki fito fes da ke kamar yar baturiya. Yawwa faka domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lambar waya, ga ta nan na ajiye a ƙasan bidiyon nan kamar haka. Ke magajiya ya ne?